so bauta, kuma ya san da bayaninsa, sai da a yanzu na nanata, amma agun wasu sirri ne abinda Allah ya hukunta. Ni ma ina da muradina, dole na tausasa muryata, gata cikin wani sashi na ta samu buhar ta kwanta. Shi so kamar linzami ne mai juya kowa ko yaushe, ya zama salita ka gane shi, biyo ni sannan a can ƙarshe. So jin daɗin duniya ya saka yau dan wuya mai tafiyar hawainiya. So ba wasa ne ba mu sashi hannun dama, mai yi nasa bai fita a cikin gaggawa. Na damke so shi ne gatana, karatunsa nake dare da rana, har ganinsa nake a barcina. Ina fara'a a fuska baguna, garagamar linzami ki zo na baki makami. Baya duba sana'arka ko kuma dan wani jarinka, shi da saninsa dabara ne, ka je gurin malam tsugune, kuma shi mai sa'a ne da ya aje tarko ka shiga, ka yi asarar dukiya ya saka fada rijiya. Ka ji kamar anai maka dan kira, tafiya kamar wani shatara, mai so na teka ankara, tunanin karaba shi za ka yi komai rintsi. Daman ka kwai tudu hagu kwai gun santsi, ka tafiyar ka babu waige, a hankali ka je ka goge. So maganin samun lafiya na ji silar sake ta tarairaya, baka yi aune ba ya yi shigar wuri, ya je cikin zuciya ya san guri. Wai kai so kana ina ne, kana gabas ko kuma yamma ne, wai yaushe zama kawashe karka kado na aje kalmomi na, suna cikin sirri na.